Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa cikin wannan lokaci mai albarka. Yau insha Allahumma rabi zan yi wa al'umma bayani ne akan wata matsala da take yawan faruwa game da wayoyinmu, musamman yayin da muka je muna son yin download na wani application zuwa cikin wayarmu. Sai mu ga tana yawan nuna mana your device is not compatible with this version, wanda hakan yakan ba mutane haushi sosai. Sun himmatu suna so su ga sun yi download na wani application zuwa wayarsu, amma yayin da suka shiga cikin Play Store ɗinsu suna so su yi download na wannan application, sai ya rika nuna musu your device is not compatible with this version. To insha Allahumma rabbi yau za mu yi magana yadda mutum zai magance wannan matsalar cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Da farko dai mutum idan ya je zai yi download na wani application ya ga ya nuna mai wannan matsalar, to da farko abin da zai yi sai ya shiga cikin setting na wayarsa. Bayan ya shiga cikin setting na wayarsa sai ya yi ƙasa. Yayin da ya yi ƙasa, a wata wayar zai ga ta nuna mai about home, to sai ya shiga cikin about home ɗin nan. Bayan ya shiga cikin about home ɗinsa, abin da ake so ya lura ya la'akari da shi shine ya duba ya ga version ɗin wayan nan tasa nawa ne. Wani zai iya kasancewa version 7 ne, wani version 5 ma, wani version 6, wani version 8, wani version 10, wani version 11, wani version 12. To abin da ake so kurin ka nemo version ɗin wayar taka. Idan ka san version ɗin, da zarar ka san version ɗin wayar taka, to shi kenan. To wata kuma wayar za ka ga ba about home take nuna ba, sai dai kaga ta rubuta ma my home, kamar misali wannan, aga ita my home take nuna. To da zarar ka shigo cikin my home ɗin naka, sai ka duba ka ga version ɗin wayar taka nawa ne. Kaga kamar wannan ita version 10 ce. To da zarar ka san version ɗin, sai ka fita gabaki ɗaya daga cikin application ɗin, sai ka tafi zuwa Play Store ɗinka, sai ka shiga cikinsa kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, sai ka rubuta sunan wannan application ɗin da kake so ka yi download ɗinsa cikin wayarka. Sai ka rubuta sunan shi, kamar a ce kana so ka rubuta 𝒂𝒊𝒕𝒂𝒃, wasu kuma sukan ce masa 𝒂𝒊𝒕𝒂𝒃. To kana rubuta sunan application ɗin na 𝒂𝒊𝒕𝒂𝒃, sai ka ba da gap, sai ka rubuta, sai ka sa V, ma'ana V ɗinnan shine version, sai ka yi kwama, sai ka rubuta sunan version ɗin nan na wayarka. In version 7 ne ka rubuta version 7, in version 8 ne ka rubuta ka sa 8, idan version 9 ne ma ka sa 9, in 10 ne ma ka sa 10, in 11 ne ka sa 11, in ma 12 ne, in ma sama da 12 ne. To abin da ake so a nan kurin sai ka sa sunan version ɗin naka. Kana sa sunan version ɗin naka, sai ka shiga ka yi searching na wannan application ɗin. To da zarar ka yi searching na wannan application ɗin, insha Allahumma rabbi za ka ga sun watso ma application iri daban-daban wanda zai dace ya buɗe a cikin wannan wayar taka ba tare da wata matsala ba, kuma za ka yi aiki da shi kamar wannan application ɗin da kake so ka yi download ɗin. Wata wayar ma idan ka rubuta sunan application ɗin da kake so ka yi download ɗin, ka sa sunan version ɗin, insha Allahu nan take za ta baka damar da za ta turo ma application irin wannan ɗin wanda za ka yi amfani da shi ka yi download daidai da version ɗin wayarka, kuma ya buɗe ma ka yi aiki da shi kamar yadda kake so ba tare da wata matsala ba. Wannan ita ce dama matsalar da nake so zan nuna wa mutane ta yadda za mu magance ta, mu warware ta cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba, insha Allahumma rabbi. Da Allah kar ku manta ku yi mana subscribe na wannan tasha ta 𝒁𝒂𝒗𝒊𝒄𝒆 Hausa TV.
idan ya kasance wannan shine halartar ka na farko. Idan kuma dama ka riga ka yi subscribe a cikin wannan channel tamu ta 𝒂𝒂𝒂𝒏 Hausa TV, to don Allah kar ka manta ka danna mana like, domin danna like ɗinka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ta yanda za mu riƙa yi muku wasu bidiyoyin ire-iren waɗannan da ma makamantansu da yardar Allah. Idan kuma mutum yana da wata shawara da zai bamu ko kuma yana da wani ƙorafi ko wata tambaya, to da Allah sai ya rubuta ya ajiye mana a comment section. Da Allah kar ku manta ku yi mana subscribe na wannan channel mai albarka ta 𝒂𝒂𝒂𝒏 Hausa TV. Assalamu alaikum.